lallai mutane mu shiga taitayin mu, lallai mu koma ga Allah komawa ta gaskiya, lallai mu dage da addu'a Allah ya amintar da mu, ya amintar da dukkanin al'ummar musulmi da garuruwan musulmi. Addu'a ita ce makamin mumini. Ubangiji bai damu da bayi ba dan addu'arsu ba. Ubangiji ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Ubangiji ya gaya mana babu wanda yake fitar da wanda yake cikin halin kunci da matsananciyar bukata in ba shi ba. To da haka mu koma ga Allah. A cewar mu koma ga addu'a, mu tsaya da addu'o'i na sunna, ba addu'o'i na shirbici ba. Ba ai ta bada wasu laƙunƙuna da wasu surkulle ba, a karanta kaza mu kiyayi wannan. Ba a neman abin da ke wajen Allah ta hanyar saba masa, ana neman abin da ke wajen Allah ne ta hanyar yi masa biyayya. Ba yawan addu'a ka ce ta bid'a za ta sa Allah ya amsa ba, addu'a ƙwaya ɗaya ta sunna tak ta ishe ka. Da haka mu kiyaye wannan.